Lillahi. Haka ne. Yawwa. Hmm. So kaga yau darasinmu zai ta'allaka ne akan bayanin yaya kasuwancin Royal Q yake tafiya. Mm. A ina mai tabbatar muku duk wanda bai da takarda a gefensa ya samu takarda da bairo ya ajiye saboda ya samu ya je ya bibiyi abin da muka koyar yau. Mhm. Sanin ku ne cewa ƙasar nan an samu canji irin na faɗuwan darajar kuɗin naira da kuma hauhawan farashi na dola da kuma me tashin Hau hau. farashi na kuɗi ya kawo inflation Mm. a ƙasa sosai wanda ta Mm. cinye darajar naira. So ba ta inda za ka yi ka samu ka daidaita wannan matsalar da ta kawo na inflation nan in ba ka samu wani hanya da za ka samu kuɗi ta dala sannan sai ka kashe ta a naira. Shi ne kaɗai inda za ka yi escaping wannan abu. No. Yanzu mun kai wani lokaci da wani ƙananan abu a kasuwa idan an canja dala hakan nan ba na ma ta yi in sun faɗa saya nake No. ina tabbatar maka. So kamar yadda bulama yanzu ka tattaro mana bayan Allah na wanda suke bukata su san yaya Royal Q take zamu tsundum a cikin mu yi musu bayanin ya Royal Q take ba tare da mun sa wannan recording din yayi tsayi ba mutum ya je ya samu ya Mm. gani ya fahimci duk abubuwan da yake ciki. No. Gambo ka shirya da Adamu ku shirya ba? Da oga mun shirya A fa. shirye muke ranka dai ai jin ka kawai nake ina rubuta. Wallahi. Kana rubutawa ba? Ga biro na hannuna kawai da kai magana zan rubuta. Shikenan. Bari in yi sharing screen nawa. Mama Zan Allah na ranka. bayani akan bot ka ga yaya wasu bayanai. Ana gani screen na ya fara nuna? Yeah, Yes, sir. man. So, ya Muhammad yanda ka ga screen na wannan ya nuna maka haka. Eh, Haka zan baka taimako na ko me kake so a yi maka a Royal Q ba tare da gani ga ka ba. Mm. gaskiya ne. A haka za ka yi connecting zan saka kai sharing screen naka in ce dannanan mu koya maka komai a Royal Q trading using Na'am, crypto ba tare da ka ganni ka abun nan ba. gaskiya ne. Wato dai kana magana So, in mutum yanzu yana so yi investing kawai in ma eh, ba mu gane ba za mu iya kawai mu kira ka mu sharing screen din ka ɗaura maka hanya. ai gambo na ce maka musamman nake subscribing wannan Zoom so da koda za mu yi awa 10 ne ba zai ɗauke ba. 63,000 nake biya a shekara. Maza. Kuma ba don komai ba saboda ni ne na farko da na yi rajistan jama'a ya za a yi mutum ya zo wuri ka yana neman taimako baka taimaka masa ba. Gaskiya ne. Mm. Duk wani wanda ya yi rajista za ka ga tsatsonsa ta wurina ne. So kuma ni na tsaya na koyi abu sosai. Mutane 90 daga cikinsu wani shi saboda koyarwar da nake yi kuma na koyi ta sosai shine yake bashi confidence ya yi wannan abu. Gaskiya ne. Mutane da yawa sun ce idan dai ba don a ce na koyi wannan abu ina koya musu ba da ba za su yi shi ba ko da sun yi shi kuma da sun bar shi. Mm. Ni da fa da ya same ni a gona wato so biyu muka yi na koya mishi abubuwa har yau gida bai sake dawowa ba ya ɗauka daga wurin ya tafi. Ai gida ya zama malami. Kai gida wani abu da ya nuna min yake yi ma fa ni din ma na ce kai ya to shine abun da nake so gane shi Royal Q duk yanda ka so ka yi da shi kai dai ka yi purchasing wannan software in zai maka komai ka gaya mishi har kwaba ma in Mm. kace yayi zai kwaba maka Mm. ina gaya maka
Gaskiya. So ba tare da ɓata lokaci ba, a farko zan mana bayanin menene crypto farko. Ka gane? No. Menene crypto? What is crypto? It's a digital currency. Kana ganin shi ba? Ya Muhammad. Okay dai. Kiyama ina gani. Muna ganin ka. Yawwa. Muna tare da kai. Ka san kuɗaɗenmu na Najeriya, Naira da Dola. Duka waɗannan da kake ga su ne ake kiransu mai fiat currency. Kuma kuɗaɗe ne wanda za ka taɓa da hannunka, za ka ɗauka ka saya abu a baka canji ka yi waye. Kuɗaɗe ne kuma me yasa ya zama kuɗi? Saboda yana da wasu halaye guda 4. Cewa mutane sun yarda da shi, ana karɓan shi a matsayin kuɗi, sannan ana iya canja shi, sannan ana iya musanyen amfaninsa, valunsa kenan, kuma yana ajiye wani abu mai mahimmanci, store of value. Ka gane? Kuma yana iya sa zama ma'auni. Ka gane? Ma'auni na biyan kuɗaɗe saya da sayarwa. Yes, sir. Ka gane? Wannan shine ake faɗa fiat currency. Shine naira ko dola. To crypto kuma shine ina ma wannan fiat currency da kake gani kake taɓa nan, wanda shi ba za ka iya taɓa shi ba. Gambo kana distracted. Okay. Gambo Sorry, kana wani Oga. waya ne mu dan jira ka? Ina jin ka, akwai wanda yana son ya ji abun ne, shine nake ce mishi ya tsaya kare tafi. Kai mutun mana, kai mutun kanka. Okay. Kai bari in mutun naka. Wani yana so shi ne saurari abin yayi. Ka bari ni zan yi da kaina. To ya Muhammad. Oga Gambo yana cewa wanda yana so ya saurara shi ma yana so ya join ne. Na gane yana tare da wani shi ma yana so ya saurari abun nan. Shi ne abin da ya faɗa. Yana ji na yanzu haka, muna tare da shi, yana son ya ji lecture din ne shi ma. Barkan ku dai, na wunin mu. Lafiya, alhamdulillah. Barka da zuwa, muna murna da kasancewanka tare da ya Muhammad. Ya Muhammad Aminu na ne tun part 1 a University Remedial. Muka kai wannan matakin ne yanzu na rayuwa. A Maiduguri. To kuma ka san shi rayuwa idan za a ci tare, za a yi wasa tare, ci kuma bai kamata ya bambanta ba. Insha Allah tare za ku samu dola insha Allah. Allah sa sunana Sharfaddin. Sharfa kai ai sharhi za ka yi ta yi a wannan dolan sai ka sharhanta su ka Sharfaddin Kantun Kwari. Sharfaddin Kantun Kwari. Insha Allah. Sharfaddin sunana. Yawa. Ya Muhammad an gane bayani na ba? Haka ne chairman, muna ganewa. Mun gane fiat currency, muna kan crypto yanzu. Mun gama fiat currency. Yanzu crypto kuma shi kuɗi ne wanda yake digital form, wanda ba za ka taɓa shi ba, ba za ka yi filin nashi ba. Kawai za ka iya kawai ka yi amfani da shi ne, kuma kana iya tura shi a wannan manhaja da ake kiran amfani, inda ake amfani da shi shine ake kiran blockchain. Blockchain kuma a crypto shine ledger, book ledger da ka sani wai aje inda ake ta recording ledger, ka san wanda ya accounting, ka gane Gambo? Ledger. Na gane. Yawwa, to kamar yadda ake da ledger wajen keeping book record, sales, ka sayar, ka saya wannan kayan, kana ajiye takarda a shagon kayan. To a crypto space kuma sai ake kiran shi blockchain. A nan ne ake amfani da wannan yanayin facility da yake keeping kowane record da ake amfani in digital form na kowane duniya, kuma duk abun da kai yana wurin. Har ya kai ga ma US suna so saboda transparency su yi zaɓen su da using blockchain technology. So wanda shi ba canji, ba ƙarya, ba komai, abun da kai yana nan a wurin, ba canji, ba canja shi.
So shi crypto ɗin nan wani kuɗi ne wanda yake digital form, wanda ake sarrafa shi ta wajen hikiman manajan da ake kiran blockchain. Kuma za ka iya amfani da shi ka tura daga nan har ƙasan waje, ba ruwanka da Western Union wani waye-waye. The fact that kuma shi crypto nan digital form nan yaya a ina ne ake amfani da shi, shine muke kiran exchanger. Akwai su ma bankuna su kamar yadda ka san bankin naira da dola, muna da Zenith Bank, muna da abun nan GT Bank, GTB, ka gane? Ana fahimta na? Yes, sir. Muna da GTB. We are with you. We are with you. Muna da UBA, muna da Zenith Bank. To waɗannan su ne bankuna da suke kan fiat, suke dealing da fiat currency. Kun gane? Yes, sir. To a crypto space kuma su waye bankuna ɗin? Shine muna da Binance, inda za ka ajiye kuɗinka ka sayi kuɗinka. Binance, akwai Bybit, akwai OKX, akwai abunan KuCoin, akwai Kraken, akwai HTX, da yawan su gaba ɗaya. Waɗannan su ne bankuna da suke operating a digital space na crypto, wanda in za ka yi amfani da shi, in dai za ka yi ajiyan kuɗinka, dole kana ɗaya daga cikin wannan bankin ɗin. Ko Binance, ko Bybit, ko OKX. Amma a duk duniya wanda ya fi ƙarfi, wanda har ƙasashe na gwamnatoci suke amfani da shi, shine Binance. Wanda ya fi kowane security. Kamar shi ne CBN nasu. Kamar shi ne CBN nasu. Ba wai kamar shi ne CBN nasu ba, dukkansu su ai abin da ya sa aka ce maka crypto. Wallahi na ji daɗin wannan maganar da kai, Bulam. Kana ji? Shi a crypto space bai da regulator, ba su da regulator. Ka gane? Ba su da regulator. Yes, sir. Why? Because duka system na operation nasu is decentralized. Saboda da security da abunan nasu safety nasu yana alakance da kowane banki, da kuma customers su, players nasu, participant nasu da suke ciki, kowa is responsible for securing his account and wallet through abunan two-factor authentication, da za a ce using your email, using your password, ka gane, using your fingerprint, ka gane, using your PIN, da shi za ka yi saving. So is decentralized, yana alakanta ne da kowa yana da hakkin kare abun shi. So an fi so, ana so a samu independent ne na kowa kayan shi, ba tsangwama. So shi yasa shi bai da wani abu kamar CBN da yake regulating su UBA su is decentralized. Shine aka ce is decentralized. An gane ya yi jama'a? An gane. So mun fi amfani da Binance. An fi amfani da Binance saboda duk duniya kasashe, yanzu akwai kasashen su El Salvador, iri su Central Africa, iri su Dubai, iri su India. Yanzu sun fito suna so su yi amfani da crypto. Sun nada wanda ya kirkiri Binance ma a matsayin mai ba su shawaran yadda za su shige ma crypto. Kuma dukkansu za su yi amfani, kasashe ne fa, amma za su yi amfani da Binance a matsayin bankin su, inda za su ajiye Bitcoin nasu ko wani crypto su. An gane ba? Yes, sir. To, a cikin Binance din kuma, su Binance din, bankuna din, kasan kowane abu, kowane kasuwa tana da abun da ake saya ake sayarwa a ciki. Su coins din, digital coins. Digital coins kuma akwai wanda zai gaya min digital coins ɗaya da ya sani? Bitcoin. Yawwa. Akwai Bitcoin. Akwai Bitcoin. Yawwa. Akwai Pi. Pi is not Akwai more Pi recognized. coin. Pi
Pi is not recognized by any of this bank din. Bankunan da na kirga maka nan ba wanda ta zo ta amince wai za ta sashi a matsayin a sayar a cikin ta. Amma suna kan hanya. Mun fahimta. Amma suna kan hanya. Su AVAX. So, Bulama, akwai AVAX. Ko? Akwai AVAX, yes. Akwai wanne kuma? Akwai manya-manyan ɗin ba ku tuna ba ne, akwai Ethereum, ETH. Akwai Ethereum, akwai ETH, yes. Akwai DF. Akwai Solana. Ka gane? Suna da yawa sun kai a cikin Royal Q akwai 381 wanda za ka saya ka sai. 381 a Royal Q. So, ina bin ku ne fa kaɗan-kaɗan har zan zo faɗa a Royal Q. Introduction ne muke yanzu ai. Waɗannan abun da ka gana irga coins nan, to su ne kayayyaki da suke cikin kasuwan crypto. Kayayyaki kamar su me in ka je kasuwan buhu za ka samu akwai masara, akwai wake, ko akwai shinkafa. A kasuwa, ka gane normal kasuwan mu. Yes, sir. To a wannan crypto space nan kuma na kasuwan shi shine su Bitcoin, Ethereum, Solana, AVAX, ka gane ai. Mutanen dewa a Dogecoin, 1M Baby Doge, RSR, bunnan Bond, Pepe, ka gane? Duka waɗannan coin ne da za ka shiga ka saya, ka sayar. An fahimce ni ko in wuce gaba ba? Mu je gaba. Adamu kana rubutu kuwa? Na rubuta ranka yadda. Yawwa. Ni ba kawai nake. Ka ji na yi shiru ai? Na ji ka yi shiru ai. Ni ba kawai nake. To, idan ka wuce gaba, mu yanzu muna so mu alakanta tun da kun fahimci bankuna da take sai da kayayyakin nan da kuma kayayyakin da suke cikinta ake saya ake sayarwa. To, yanzu zan gaya muku yanda mutanen da ba tare da irin su mutumi na Royal Q ba yanda suke saya da sayarwa a cikin Binance kawai. A Binance wani zai shiga kawai manually shi sai ya saya Bitcoin. In ya ga Bitcoin ya dan fada sai ya saya. Idan ya sayi Bitcoin sai ya hana kanshi bacci, ba zai bacci ba cikin tsakiyar dare zai tashi ya ga ya tashi ne in siyar. Sai ka ga yana ta jira har garin Allah ya waye mishi bai samu ya bacci ba idon shi jajaye kuma yana zuwa aiki. Kana aiki a wajen ministry a banki waye. Kaga akwai stress kuma in ka saye shi kana duba za ga akwai dan tashin hankali. Allah ya sa ya sayar, Allah ya sa ya sayar. A'a bai sayar ba, hankalinka sai ya tashi. Haka mutane da, ko kuma idan mutum ya saya naira 10 sai ya je cikin Binance sai ya sa miki limit. Akwai abin da ake faɗa limit. Sai ya ce mishi in ya kai naira 12 ka sayar mini. Gobe in ya zo ya duba abun bai yi ba hankalin shi ya tashi. To haka ake transaction da kuma kowane cikin banki din haka mutane akwai yanda suke yi da Binance ne ake manually. To yanzu sai wani bawan Allah a China sai ya kirkiri shi ya ƙware ne a robotic. Shi a kirkirar robotic ya yi karatu a US. Ya ƙware an bashi kyautuka da yawa mali. Abun nan na China ne ba zan iya tuna sunan shi ba. So ya ƙware shi ne ya kirkiri Royal Q. Ya kirkiri Royal Q a 2000 and yaushe a 2021 a 2017 sorry 2017 ya kirkiri Royal Q. Ka gane? Da ya kirkiri Royal Q nan kawai shi Royal Q din da aka kirkiri mutumi ne. Ina yanda zaka shiga Binance naka ka je ka saya Bitcoin naira 12 da daddare ka hada kanka bacci kana so ya sayar bai sayar maka ba hankalinka ya tashi kuma ya zo ya ƙara sauka ya cinye kuɗinka ma gaba ɗaya. Ka gane? So da ya kirkiri Royal Q sai Royal Q ya zamana ana iya bashi umarni duk abun da zai maka je manual ka hana kanka bacci kawai idan ka kunna shi zai saya shi zai sayar maka
kuma ba zai taɓa sayarwa ba bayan umarni da ka bashi. Kaga wancan ba za a Binance ba za ka iya bashi umarni ba ka ce kar in ya zo kar ya faɗi. To a Royal Q za ka iya ce mishi dan ba ya zo daidai nan ba kar ka sayar mini. Kar ka siya. Ya bani 3% ka sayar. In kuma ya sauka ƙasa kawai ka irga mini saukan da ya yi, wato floating loss da aka samu, asara wanda yake iyo a sama bai nitse ba, baka nitse ba, kaga bai zama gaskiya ba. Zai baka floating loss ne kawai daga lokacin da ka saya ga yanayin farashi da ya faɗi, amma ba za mu sayar ba, za mu jira sai ya tashi har mu baka riban ka. Shine anan muke faɗa patient. Zaka zama one of the quality da zaka yi crypto da Royal Q shine ka zama mai haƙuri, mai iya ganin cewa farashi ya sauka ka jira sai ran da zai sayar. Sosai. To shine mutumin nan ya kirkiri Royal Q. Da ya kirkiri Royal Q kuma shikenan. Shi Royal Q din software robot ne, shi zai in ka kunna shi kawai shi zai saya, shi zai sayar. Kuma riban ka da zai baka din ba wai zai ajiye a jikin shi bane, jarin ka ma ba za ka sa masa a jikinsa bane. Shi daga ka saye shi maganan sa mishi kuɗi sai kuma mai da zai gudanar da shi. Ba za ka sake sa mishi komai ba, jarin ka yana wannan bankin ka na Binance din nan. A Binance ake ajiyewa, wanda da password naka da email naka da komai, ba wanda zai shiga ya ɗauki jarin ka a can. Shi yasa muke cewa duk duniya Royal Q is the safest crypto online business da za ka yi, wanda baka ba wa kowa kuɗin ka ba. Kai Bulama you can testify saboda kana yi. Oga yanzu da muna hira nan fa na samu $15. Ka gani ba? Kaga kai yanzu muna hira ina monitoring wani coins da na gani kawai ya tashi na ya sa 3%. Ya ban $15 ya sayar profit. kuma. Ya sayar. Wannan ka daka zan yi muku sharing screen na, saboda kar wani ya ga kamar ko ina magana ne haka. Zan sharing screen na nuna muku komai kafin a ƙarshen wannan lecture. Ka gane? Da wannan mutumin ya kirkiri Royal Q wanda zai iya yi maka wannan duk abin da ake yi manual a 2017. Sai ya ga bukatan ita Royal Q din ya wuce a China kadai. Bukatar Royal Q ya fara wuce China gaba daya. Yes sir. Ka gane? Yes sir. Da ya ga bukatar Royal Q ya wuce China gaba daya, sai a 2017 aka sake wa kowane kasashe 2017 over 200 countries aka yi instituting nasu, members nasu za su iya shiga su dinga amfani da shi wajen saya. A 2017. A 2021, sorry, jama'a, afwan. A 2021. Yes sir. A 2021 sauran kasashe nawa? Kasashe 200. Over 200 countries suka zama suna cikin Royal Q daga 2021 har zuwa yau to date, daga 2021 zuwa 2025. Shekara nawa? Shekara 4 Royal Q is existing. Amma mu ba mu fara sani shi ba sai shekara 1 da ya wuce. Saboda me a wajajen mu arewa ba mu da fahimtar wannan abun sosai, kuma ko mun fahimta an taɓa cutar mu 1-2 sai muna tsoron abu. So ni ma kafin na zo na da Royal Q na yi asaran abubuwan yawa da na yi kafin Allah ya haɗa ni da samun one house da Allah. One house bari za mu ko mu mutu ne ko kuma mu bari. Ka yi mutun kowa kawai, ka yi mutun kowa. Shi ne abin da nake gani. Ina zuwa. So that idan mutum zai yi magana za mu ba shi dama. An yi mutum kowa yi. Sai dai kuma ba feedback ai. Amma kawai dai let's maintain abun nan kawai.
Amma ka gwada min wani zai iya bude audiyon shi yanzu? yanzu. Yawwa za ka iya ba? Yes sir, yes sir. Yawwa to da Allah in mutum zai magana zai iya kashe audiyon sa yayi maganar shi ba za mu ji ba. Yawwa a ina muke? Muna kan kasashen da suka yi joining. Wai Yawwa mu kawai over last year muka yi discovering. last year muka yi discovering over 200 countries. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu. Yawwa Malam Sharfaddin ne yake magana. Ina da Sharfa. dan wani na'am ranka da ina da dan wani uzuri. Na ce Muhammadu wannan makarantar ne ma zan shiga. Ba Zan damuwa magana da shi. za zan ka magana shiga da ba shi. damuwa. Za ka To shiga. shi Insha kenan Allah. insha Allah. Za ka shiga. Oga kafin ya tafi ka fada mar house keyword platform din yake kasan mutum yana so zaka investing da kudin ka house keyword that platform is. Yawwa shi ne yanzu ina kai ai kaɗan bari ka bani minti biyu. To ba damuwa ina nan da minti biyu. Shi wannan ka san yawancin online business da suke zuwa zaka ga za a ce maka ka saka kuɗinka sai kowa in an yi sai a turo maka ribanka. To wannan ba haka yake ba. Wannan shi kawai zaka sayi robot ɗin ne mutumin ne. In ka saye shi na shekara ɗaya akwai kuɗin da ake biya na sayen shi kamar ka kama shago ne kaga dole sai ka biya haya. Haka ne dole. Zaka biya na shekara in shekara ya kare kuma zaka sake renewing haka shi ma yake. Yadda ka san nomar kasuwancinmu da muke yi a shaguna. Sa'annan shi zai dinga saya maka kawai daga ka kunna shi kai ma'aikacin banki ne kai mai tuka jirgi ne daga ka kunna shi ko ba network zai sayar. To alhamdulillah wannan business ne mai kyau. Wannan kenan ko baka nan ma za a maka kasuwa. Kaga wannan yafi komai daɗi ai. Ko ka danna ka kunna zai sayar. Sa'annan jarinka da zaka yi amfani da shi din jarinka yana cikin bankinka da na in ka ji ɗazu ina kiran bankinka da kake kirkira da kominka da email naka da password naka a ciki ake ajiye jarinka. Sannan idan ka ajiye jarinka din a Binance sai mu yi connecting Binance naka din. Kaga? Da wannan robot din kenan. Da wannan robot din kaga ga Binance naka wannan shine Binance naka. Ga robot naka kuma sai ya zo haka. Haka. Ga robot naka wannan shine robot naka. Sai connecting haka. Sai su connecting. Ta ya muke connecting nasu da API. Adamu zai gane API. Application Programming Interface. Daga kai da wannan zaka bashi umarni na kawai ya saya ya sayarwa. Ba ɗaukan kuɗinka, ba ɗaukan maka bashi, ba yin komai. Na gane. Duk lokacin da kana so zaka yi accessing kudinka. Duk lokacin da kana so zaka yi accessing kudinka. Zaka cire, ka yi transfer, ka cire duk komai zaka yi. Maka idan ya sama maka jazz ba, akwai kuɗi da zaka ajiye sa na riba. In ka ga dama zaka iya cirewa. Okay. Na gane. Kayayyakin da ka saya kuma idan ya sayar dama za ka kwashe jarin ka ka tafi. Na gane. Wannan ai safa business. So a taƙaice da suke. Allah network ya kifa. Ya kuma network yana season ba. Network yana season. Don mutumin da zai ci gaba da Oga network yana season. Network Oga network ya kifa. Network nation. An yi sa time ne yanzu nan ne kullum. Kuma mai after an sa time ne. Ina wannan. A yin wannan zoom da kuke ne. Zoom Umar. Garin gini kawai. Ka je zan ga. Ba damuwa ka je kawai.
Hello? Ga muna ji. Hello, Fatima. Ya Network dauke ne ni a dan ɗazu. ya dan yi rawa amma yanzu ka dawo. Abu Fatima. Oga ka tafi ka dawo network naka ne ya dan wannan. Hello. Oga network naka ne ka je ka Hello? dawo muna jin ka yanzu. Muna tare Yawwa da yanzu kai. kuna network na ne ya samu matsala. Yes, muna tare da kai yanzu. Ina Farhan ne. Na Oga. Farhan yana nan. Muna tare da A kai ya Oga, tafi muna tare. yace ga maka ya tafi. Yawwa a takaice dai Ana ka ta dan kiran shi ne. ya dan fahimce ni ba. Ya fahimta sosai. Yawwa to. Yawwa gambo kun fahimce Rekodin ni. din ne yace in ya gama yana so sai in tura mishi. Za a tura mishi insha Allah. Kaga ya Muhammad idan kai register sai ka sa Farhan a kasan ka kai ma. Insha Allah. Yawwa ana gani screen na ko? Muna gani screen naka. Yawwa. So Abu Fatima daidai ina muke? Muna daidai inda kana bada za ka yi accessing kudinka a lokacin da kake so. Yawwa a lokacin da kake so. So yanzu Gambo kuna fahimta na yanzu tunda na muku bayanin ga yanda Royal Q yake ga Binance. Ga Binance. Ga Binance. Abinda za ka yi for you sai ka kawo Binance, let's say a ce ga Binance namu, kamar yadda na yi misali ɗazu, ga Binance namu haka, wannan shine Binance, ka gane? Sai mu kawo Royal Q namu haka. Kaga wannan sun yi connecting ai. So, kuɗinka kuma yana wannan Binance ne, capital laka. Gambo kana rubutawa ba? Ina rubuta. Haka yana nan, yana Binance. Sannan ga Royal Q naka za ka ɗauke shi. Shi Royal Q za ka ɗauki hayan shi. In dai za ka fara Royal Q ga abin da ake bukata a fara trading. So, shi wannan Royal Q ɗin. Shi Royal Q za ka ɗauke shi haya na 1 year. 1 year hayan shi za ka ɗauka $120. Subscription fee. Subscription. No? $120 subscription na shekara ɗaya. Bula mama yanzu aka yi biya? Aka yi biya. $120. Daga kayan subscription na $100. Bula ma kai kwanaki da kake magana baka faɗa min baye. Kana ji? Kana ji na Gambo? Ina ji. Subscription $120. Haka. Sai a zo a sa mishi. Waye ne yake abun nan ya kashe abun nan nashi mana? Akwai abun da muke faɗa foil fee. Kana ji Gambo kana rubuta? Ina rubutawa. Foil fee. Akwai abun da muke faɗa foil fee shine $20. Ka gane? Ya zama nawa? Ya zama 140 ai. Haka. Sannan akwai capital naka. Capital naka wanda zaka sa a Binance. A Binance shi yake. Shine $100. Kaga in ka hada kana da 240. To $240 din nan shine kake bukata ka fara Royal Q from the beginning. Haka. So idan ka yi purchasing $240 nan, wannan 140 da ka gani din nan, wannan 140 din shine za mu tura a Binance, za mu tura a cikin Royal Q. 140 nan in ka tura a Royal Q, za ka yi subscribing na shekara ɗaya na $120, sai ya rage $20 kamar shine kuɗin mai nashi. Wanda duk riban da aka samu a nan zai zo ya ɗauki rabon shi, ba zai iya ɗauka a cikin capital laka na inda Binance yake a cikin Binance na. Sannan idan ya sama maka riba zai adin maka ribanka akan capital laka na $100 nan ne, ba a jikin shi zai ajiye ba.
So idan a farko ka samu riban $100, idan a farko kana da jarin $100 sai ka samu profit na $2, zaka ga a cikin Binance naka kuɗinka ya zama nawa 102. Haka za ka yi ta gani kuɗinka yana increasing a cikin Binance naka. Akwai wanda zai je Binance naka ya yi bitin in ba kai ka bashi ba ya ɗauka kuɗinka? Babu. Bulama, you can testify. Babu. Har yau Gambo tun 2021 da other country suka fara ba wanda aka ji ya fito wai ya ce kuɗin shi ya ɓata da riban da ya samu ko kuma kamfani ta gudu. Kamfanin Royal Q ko ta gudu kuɗinka yana Binance. Kawai dai abun da ka ɗauke ta na shekara ɗaya da Royal Q misali a ce shine baka biya kuɗin haya. Aga. To ba jarinka ko Royal Q ta gudu an ce Royal Q ta mutu wallahi jarinka yana Binance ba inda zai ci. So shi yasa muke cewa is very secure. You trade crypto market with your money in your bank. Shine slogan da muke fara. Your money is very secure. Akwai instruction da muke sawa robot din kala-kala ya dangana da riban da kake da shi. Excel duka za a baka. Za a nuna maka yadda ake sawa, ya bamu instruction da za mu sawa robot din, buy at this, sell at this, give us a profit of 3%. Kamar yadda ka ji Bulama da ya sa mishi instruction nashi ya yi target 3% kuma ya bashi 3%. So a takaice, kana ji na Gambo? Ina ji sa. Kana mutum yana bukatan, ina fata dai ka fahimci me Royal Q ya Binance Na ya. fahimta. To a takaice wannan shine kake bukata in kana so kai Royal Q. Sannan zan baka condition kuma yanzu. Condition. Condition in kaga zaka iya cika wannan condition zaka yi business na Royal Q to the end, ba za ka samu problem. Ka gane? Na farko, one, don't use emergency money. Emergency money. Kuɗinka wanda, me nake nufi da emergency money? Don't use emergency money. Ina nufin kuɗin da za ka yi cefi. Hello? Muna tare da kai, muna tare da kai. We can hear you, sir. We can hear you, sir. Yawwa, emergency money ina nufin. Don't use your emergency money. Kuɗin da za ka yi amfani da shi yanzu. Gaggawa, kuɗin da za ka yi amfani. Ina nufin kuɗin da za ka iya wai za ka biya school fees, kuɗin da za ka yi cefe ne, kuɗin da za ka yi ko shan mai, kuɗin da za ka yi gyara, ko wani abu dai, ka gane ba? Ka nemi kuɗin da za ka iya barin shi a banki wai kai kana iya barin kuɗinka wai for safe keeping, to ka kawo shi Royal Q. Ko kuma kuɗin da ka ware for investment. Wannan kuɗin a rayuwa ka ajiye shi ne saboda tambaya. Wannan $100 da ka ajiye a Binance. Misali sai kai deciding kai ni na daina crypto, za ka iya cire ta ko ko ta tafi kenan? Yanda za ka cire ta bari gaya maka sai kawai ba misali a ce ka sayi masara da naira $100 ko? Na naira $100 kaɗin masara ka saya shi. So kuma kai yanzu kana so ka $100 naka kana wani bukata da shi. Na ɗaya shine in order ka yi developing business naka muka ce kar ka yi amfani da kuɗin da zai saka ka ɗauka. To in akwai kuɗin da zai saka ka ɗauka kuma ba yanda za ka yi, ka gane? Ya zama dole ka ce kana so ka ɗauka. To sai ka duba, ka sayi masaran ɗin na $100,000. To masaran kuma buhu 10 ka saya, kowane buhu 10 kuma naira 10 ne, times 10 ba shi ne ka saya $100 ɗin ba? To, ai wannan masaran yana store naka ai shine a Royal Q kaɗai. Buhu 10 kake da shi ba? To, buhu 10 nan kowane ɗaya 10 naira ne ko? Kwarai kwa. To, sai kawai
sai buhun masara sai ya faɗi sai ya zama naira 5,500. Na gane. Kaga ya zama times 10 ba? Buhunka Eh, 10 ya ya zama zama 50 kenan. $50. To Mm. wannan $50 in between lokacin da ka saya ya faɗi nan shine muke faɗa $50 da kamar loss in amma ba real loss bane, shine muke kiran shi floating loss. Floating loss, okay. To wannan floating loss din ka gane ba? Mm. Faɗuwa ne farashi ya faɗi amma masaranka buhu 10 ai yana wurinka. Yana nan, eh. To in lokacin da zaka faɗi sai ka ɗauki masara buhu 10 ka je ka sayar shi a naira 5,500 shine ka faɗi naira 50 ai. Kwarai kwa. Amma idan ka bar shi ya taso har ya zama naira 12 times Na 10 gane. ba ya zama 120 ba har da riban Ya 20. zama 120. Ka gane ai? Na To gane. ina lokacin da kake son kuɗin ka ɗin nan. Eh, Ka gane? eh, Lokacin da kake son kuɗin kan nan. eh. Allah afwan wannan ya zo ya shige mini wani. Ina lokacin da kake son kuɗin ka ɗin nan. Eh, Ba kana son kuɗin ka ɗauka ba? eh. Sai lokacin masaran ya faɗi yana naira 5,500 times 10. Ba shine naira 50 ba? Ina naira 50. To idan lokacin kai ka amince ka ɗauki buhu 10 nan ka je ka sayar a naira 5,500 shine a Royal Cube za ka yi sell sai ka sayar da shi. Ka Na sayar da gane. buhu 10 a naira 5,500 kaga za ka samu naira 50 sai ka Naira fahimci 50. naira 50 zai biya maka bukatanka. Ka yarda da asaran naira 50. Naira 50, eh. To a wannan lokacin za ka iya sayarwa kuma ka ɗauke naira 50 naka ka tafi. Na gane. Ka fahimta yi? Na fahimci ka, eh. To shi ne abin da yake da akwai. Amma idan ka ce za ka haƙura sai ya koma kowanne naira 12 kaga za ka samu a yi times 10 har da riban naira 20. Har da riban naira 20, eh. To wannan shi ne typical abin da Royal Cube yake maka mala da. Kuma wannan processing ba baya ɗaukan wani lokaci da yawa. Baya ɗaukan wani lokaci. Kar ka ɗauka wai zai Muna- ɗauki kwana da kwanaki da yawa babu. Yan- Awanni ma wani- ya dangana wani da zaka awanni ga- yana yi. Akwai lokaci na kasuwanci da yake canja yanzu muna kasuwanci da farashi yana yawan tashi. Idan muka shiga 2026 farashi zai yi kasa shi ma akwai wani dabaran da ake samun kuɗi ta farashin kasa ba. Kuma zaka iya shiga trade instead yayi kwana ɗaya ya sayar maka zai kwana 2 sati 1 sati 2 sati 3 ma bai sayar ba. Kawai ka zama kai mai haƙuri. Shi yasa muka ce na farko Akwai sai patient. da muka na farko a condition muka ce don't use emergency money. Ka fahimci emergency money? Ka fahimta ba emergency money da nake faɗa? Na fahimta a ranka dai. To na biyu kuma ka gane shine muka ce patient haƙuri. Patient kana gani bai sayar ba ya kwana 2 kwana kai haƙuri ka kawar da idon ka zai zo ya sayar. Saboda wannan saya da sayarwa ne ba abu ne na Ponzi scheme ko kuma sa kuɗinka a baka kaza ba. Practical ne. Kaga condition na biyu? Na gane. Condition na uku kuma learning kullum ka nema ko ka shiga meeting namu da muke yi so 4 a sati ko kuma ka dinga watching recording kamar yadda kowane meeting da leaders namu suke ana recording ana turawa ka je kai watching recording in baka da time na live class. Learning idan ba ka yi learning ba za ka dinga updating kanka ba. Kuma crypto is updated. Na gane. Kaga wannan abu uku nan? Sannan kuma na 4 ka sa a ranka cewa wannan ba short term business bane. Short term. Ba short term business bane, long term ne. Long term business. Shekara 2 zuwa 3 zuwa 5 6. Na gane. Kar ka ɗauke shi wai abun da wai yanzu ina son kuɗi gobe yau jibi in yi kuɗi. Ka ɗauke shi akan zaka sa kuɗinka kaɗan kana koya, kana fahimtar abu. Kana fahimtar abu. Shekara 1 shekara 2 zaka yi aikin gwamnati shekara 30 amma mala da duk ran da zaka yi wannan abun shekara 5 wallahi ina mai tabbatar maka kuma zaka bi wannan condition din. Na rantse wasu abubuwa ma ba sai ka juya ka duba ma'aikatanka ba wallahi. Wallahi gaskiya ne. Zan nuna muku screen, zan nuna muku account nawa za ku gani. Yanzu ni ina shekara 2 da yin wannan abun shekara 2. Na fara wannan abun tun 2023. Yanzu for example ranka dai.
idan za ka sai kuɗi misali za ka sai dollars za ka sai crypto din. How can you buy the crypto? That is inda abun nan. Ya za ka yi buying crypto? Muna Because buying crypto. Kana eh, ji? Muna buying crypto ne a Bybit. okay. Muna buying USDT mu muna amfani da USDT ne. SDT. USDT shine matsayin da yake daidai da dola din, shine dolar mu na crypto. Na crypto Ana buying nashi a Bybit ne. In baka da Bybit ma Gambo abun nan Adamu ku yi Ina da shi. download, za ka yi KYC da BVN naka zai fi tafiya. Ka yi da hotonka da komai. Ka gane ai? Shi a Bybit nan akwai Nigerian Naira. Akwai wanda 'yan Najeriya suna nan su yi displayin kayan su, zaka ba su Nigerian Naira su baka crypto dollar. Dollar. Ni ma can na siya. To kuma in zaka saida kuma sannan kuma idan kana da crypton ka, in zaka saida ma a the same Bybit din zaka je akwai wajen sell. Wani yana zaune yana jira wani ya ce mishi zai sayar, zai karba dolan ka, zai tura maka naira account naka na Najeriya. Na gane. Sannan idan baka son yin Bybit, bari in gaya maka, idan baka son Bybit ma, kana ganin cewa Bybit na kasashen waje ne, amma suna da alaka da naira. So akwai exchanger na Najeriya. Akwai exchanger na Najeriya. Akwai exchanger na Najeriya da Nigerian abunan Corporate Affairs Commission ta ba su certificate na crypto, wanda Tinubu ya ce yana so ya yi making 1 trillion economy har da digital currency a ciki, crypto a ciki. Ka gane? So sun ba da wani condition, yanzu suna kan rijistan crypto exchanger. A Najeriya yanzu akwai wani ɗan inyamuri ne ya creating crypto exchanger shi, ana kiran shi Quidax. Ka je ka yi downloading yana Play Store. In kana so, shi is a pure Nigeria. Direct zaka sa naira, ka je ka yi swapping nashi zuwa USDT, ka tura a Binance, ko kuma ka kawo dola sai ka juya shi naira direct. Sunan shi Quidax. Ka je Quidax ka yi downloading shi ma, ka yi KYC, zaka gani is easy. Ko Quidax ko Bybit zaka saya. Bybit bari rubuta maka ka gani. Bybit ko Quidax, QUIDAX. To kuma ranka dai. Sorry, yanzu misali idan zan sai da dala ta, sai an turo min da kuɗi zan bada, ko kuwa ya ake abu, kada ka je ka tura wani ya ki dawo ma da su. Idan kana Bybit, kana cewa zaka sayar da dolan ka, Bybit ne za su rike dolan ka. Sai su cewa wancan din, za su sendi wa wancan sako. Akwai inda zaka danna cewa zaka sayar, za su sendi mishi sako. Sai ce cewa ga wannan ka nuna zaka sai dolan shi, ka tura mishi naira. Bybit za su yi wannan, su ce maka in baka ga naira ba, akwai release button a ƙasa Bybit da zaka danna, su ce maka kar ka danna release sai ka ga naira account naka. Na gane. Kana ganin naira account naka, zaka ga button na release, receive. Kana danna receive, za a ɗauka dolan ka. Dama Bybit ta riga ta rike dolan ka din da zaka siya. Sai ta tura wa wancan, an gama. Na gane. To haka Quidax kuma zaka kawo dolan ka ma ka juya naira kawai, shi ba wani ma wannan zai saya, kawai ka juya shi, kai swap. To idan kuma wani ya turo ma kuma kai baka tura mai ba fa, ka ki danna release, ka danna reject. Akwai support. Okay. Akwai support a Bybit. Suna da shi kuma da attend you, kuma ba zai taɓa yiwa ma, sai dai time da aka baka ka danna kayi receiving baka danna ba, ko kuma shi ya kamata ya tura ba gani ba, kai mai sayarwa ba za ka taɓa danna mishi kayi receiving. In baka danna ba, shi ya sani. Kuɗin ka in ka ce baka yi receiving, Bybit za su mayar maka kuɗi akan wallet naka, dolan ka. Wai misali, yanzu misali ni idan zan sai dala, sai wani ya turo, kaga zai tsaya a Bybit, sai na tura mai kuɗi. Yawwa, ka san mene? Da na tura mai kuɗi kuma sai ɗi releasing dala ɗin. Shi ne abin da nake so ka gane, duk ran da ka zo sayan dola, idan ka ce za ka sayi dola 300, kana ji? Kuma ga wanda ka ce za ka saya a wurin shi, kana dannawa za ka saya a wurin Gambo. 300. Kuma shi ba ka ce mishi
ka danna mishi cewa ka tura mishi naira, zai ce maka ga account nashi. Yana cewa ga account, to Bybit ne za ta zo tsakaninka da Gambo sai ta ɗauke 300 nan ta riƙe. Na gane. Ka fahimta? 300 nan lokacin da zai sayar maka, daga ka danna za ka sai 300 ya ce maka ya tura maka account. Bybit ita za ta riƙe kuɗin nan. Kuma duk kafin mutum ya zama yana saya da sayarwa, sai ya ajiye $1,000 as a reserve a Bybit. Na gane. Wanda ko ka tafi da kuɗin mutum an kai report ta yi resolving, za ka samu kuɗinka. Na gane. To, dimo ka ce za ka saya ɗin nan, to in ka ce za ka sayi $300, za ta ɗauki $300 nan ta riƙe a wurinta. Sai ta tura mishi button, sai ta tura maka button cewa I have paid. In ka danna paid, za ta je ta ce mishi shi kuma did you receive? In ya ce receive, sai Bybit ta tura maka dolan ka wallet ma. Magana ya ƙare yayi. Magana ya ƙare. Very transparent fa. Give a try, Mala Adam. Za mu yi insha Allah. Give a trial ka gani, you see wonders. In Allah da. Gaskiya, you see wonders. Kuma whenever you need support, ka san duk mutumin da zaka yi baka da after sales service. Ni ne support naku direct. Na mun fahimce ka ranka ne. Whenever you are doing. Ya Mohammed. Gabo. Ko ya tafi nan? Ko yana mute ne. Gabo. Mala Adam kana da wani question? Adam kana da wani question da zan ƙara ma bayani ko ka fahimci mene royal fee? Na fahimci yanzu, na fahimci ka sosai ranka ne. Kuma hankalinka ya kwanta da shi cewa ina ya kwanta bisa wallahi. Wannan condition hudu da na baka nan Adam. Ina fata ka rubuta. Na rubuta su. To idan za ka yi observing wannan condition hankalinka ba zai za ka samu nitsuwa ka yi trading royal ba tare da matsala ba. Gaskiya ne ranka ne. To insha Allah duk ranar da kai making na mind naka you are financially ready, just talk to us kamar yadda muka zo a Zoom nan, haka za mu zo mu saya maka dola ma tare za mu yi. Na gode. Mu ce ka taba Bybit nan, ka taba nan, tura mishi kuɗi da na kaza, ba za mu bar ka farko kai ba. Idan ka gane wurin ko ma mu yi maka recording process na mu yi tura maka. Yawwa. Kuma mu yi setting naka, mu yi maka register royal queue, mu yi maka komai a Zoom nan. Next kai ma za ka yi wa wani, kullum muna koya maka ne saboda idan wani zai kai ma za ka masa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Kullum muna so mutum ya zama independent ne, shi yasa muka ce lani. Wallahi gaskiya ne. Yawwa ba ma so kullum mutum ya tsaya sai kawai in the process lokacin da ka shigo za mu ta daga ka mu ta rike ka har in support ne kake so ba iyaka shi. Amma muna so ka zama independent kai ma ka ji ka gina empire ka. Gaskiya ne. So royal queue shi dimo ka rike shi a jikinka ba za ka ci gaba ba, haka suka yi shi. Na gane. Ni ka sake. Yawwa wani abu kuma da nake so in gaya maka. Shi royal queue yana da double way of earning. Okay. Za ka yi amfani da jarinka double way, hanya biyu za ka samu kuɗi. Za ka yi amfani da jarinka ka samu riba, kana samun riba. Rajistan wani a ƙasan ka ba dole ba ne. In ka ga dama ka nemi jarinka ko matanka karka gayawa. Wasu kamfanonuka sai su ce in baka kawo mutum ɗaya mutum biyu bai kawo ba za a riƙe akawun naka. Su ba wannan. Su ba wannan. So na biyu kuma shine idan kai rajistan mutum a ƙasanka duk wanda kai rajistan shi fa Adamu. Yayi rajista da link naka kana activating bot naka za su baka special link wanda ba wanda yake da shi sai kai. Duk wanda ya rajista ta wannan link naka za su baka $30 equivalent to 45,000 in Nigeria. Za su baka $30. Yanzu yau kana register under Gambo, under Bulama, da link na Bulama, za a ba Bulama $30. Na gane. Kuma ba wai kuɗinka za su ɗauka su bashi ba, ina kuɗin robot da ka saya na 120 nan. A cikin su suka ce ba su kaɗai za su ci ba. Su ma bari su dan baka wani share. Wanda direct ya baka link nashi, kamar misali Bulama su bashi 30. Ka gane? Idan na sama da Bulama ya kai V2 za su bashi $10. To a group din ba wanda ya kai V2 ni ne, to za a zo a bani $10 ni ma. Amma yanzu tunda Bulama ya zo ta kasan gida ne,
da gide zai zama V2 yanzu da gide ne za su ba $10 din ba ni ba. Na gane. So haka kai ma duk ran da kai rajistan wani za su baka $30 kaga ka ƙara kuɗin fuel fee naka. Ina fuel fee da ake cajin kowane profit nan kana ta ƙara kuma za ka iya withdrawing nashi ka kashe. Na gane. So a takaice yana da hanya masu mahimmanci biyu. In kana so ka ɗauki ɗaya in ka haɗa biyu duka advantage. Ba tare da ɓata lokaci ba. Bari in nuna maka account na wani Royal Q, in nuna maka bot ta inda abun da nake samu da rajistar mutane wanda na rajista da kuma riba na da nake samu. Masha Allah. Bari ka gani. Okay, sir. Kaga ga Royal Q na har yana bani da notification ma ya sayar? Ai ba na ganin screen nan, ba gari ba. Ba ka ganin screen na yanzu? Ba na gani. Ina ganin screen na kawo ga. Ba ka gani ne wa da mu? Okay, gashi nan yanzu ina gani. Yanzu na dau ina gani. Yawa. Kaga ga Royal Q app din ka gan shi? Gashi nan ina gani Royal Q ga wani phone a jikin shi. Akwai notification guda 4 ma yanzu ba san message na za ka ga yanzu message ne na yana min message da ya saya ko ya sayar. Kuma akwai yanayin trading da muke fara, akwai spot trading, akwai future trading, amma duk wanda ya fara muna koya mishi spot trading ne wanda ake yi yanzu. A gane. Sai ka kware za mu shiga kai future trading in kana so. Insha Allah wannan muna tare. So bari shiga Royal Q na ka gani. Okay. Kana gani shi? So kaga ga wajen a saman nan ga wajen inda zai nuna maka akwai notification na sayarwa ko saya. Ka gane? So ga nan kuma nan ne zaka ga profit details. Profit da kai making in ka sayar. Ga nan kuma shine reward da aka baka, reward details. Reward details. Wanda suke trading sun yi register da link naka suna trading nawa ka samu. Na gane. To bari fara shiga na profit wanda nake yi da capital nawa kawai. Bari fara shiga wurin. Yau date nawa Maladam? Date 12. Yau 13. Mun shiga 13. Yau 13. To amma su abunan mene sunan wannan country? Mene sunan wannan country? Time nasu ake amfani. Time namu karfe 5 sun shiga 12 nasu. Singapore time. So yanzu a waje su har an shiga 14. Na gani. To ka duba Mala Adamu, ka duba yau 13 nan na yi making $25. Jiya 23. Shekaran 39. Shekaran on 10 56. On 9 61. What are you saying? Hakan na akwai ina kallon ka ne. Ka gana yau yanzu haka muna hira da kanna ma ya sayar ban sani bane. Kaga dama gashi nan $42. Gashi ya zama 42. Kai. Amma kar ka manta wannan ni yanzu ina hada da future trading. Ina yin sport ina future. Na gane. Amma kai yanzu ka fahimci abu mai kyau sport trading zaka fara. Bulama ma har yanzu sport nake sport. Ka gane ba? Kaga wannan to ka duba ka gani in cumulative abun da ya taru na samu tun daga na fara. Wannan account na biyu ne, account na farko na yi register da wani bayarabe ya kiyaye mini a 2023 ya kiyaye koyar da ni. Kowane wata sai na bashi $10 kafin ya koyar da ni wallahi ya ce. Shege. Hello? Bulama? Na ina jin ka Bashir network nashi ina gani. Okay.
Ga wani total profit da na gani 2,710. Shi na me? Yo 2,710 na $2,000 ne, $2,000 710 shine yake equivalent to 4.3 million din nan. Da ya fara Royal Q yau shekaran shi biyu da ya fara abin da ya samu kenan. Na gane. Ya fita zai kara shiga. Network ne ina gani. Hello? Hello? Yawa, oga network ne ba? Gambo da ya kira ni sai yanke network na yanzu a sai yana so ya shiga ne abunan nashi. Ayya. Ya shigo ko? Bai shigo ba zai shigo ne. Amma na yi admitting nasu. Har yanzu dai participant mu uku ne ni da kai da Adamu. Bari a tura mai recording kawai tunda an wuce shi. Ya ga recording. Shiga ba kawai. Bari in dubo shin gani. Gashi nan? Okay, yana jira ne. Kai admitting nashi. Bari in bude abun nan din ma. Bari in saka co-host duk wanda ya fita wani zai iya shigo da wani ko kuma bari in bude setting. Ya riga da ya join nan. Ina ga ko network nashi akwai problem. Zai zama haka. Akwai bari in na kulle wannan mut entry show waye ba nan ba. Tools, host tool, yawa waiting room in na cire in yazo zai shiga kawai ba sai na dauke shi ba. In yazo zai iya shiga da kanshi. In yazo zai shiga da kanshi ba sai na yi admitting nashi. Okay. So Gambo yawa kana kallo ai Malam Ina kallo raka dai. To ka duba kaga na yau 42. Harka ta yi. So abinda nake so ka gane wannan section ne na riba na trading da capital na. Na gane. So kuma ka duba ka gani abunda na yi making so far tun da na yi register account ɗin. Ka duba wannan kuɗin in ka je ka ɗauki calculator ka yi min lissafin 2,700. Gashi nan 4.3. 4.3 in Nigerian naira wannan official rate ne fa yake nunawa shi. Official rate 1,500 wani abunan parallel market 1,569 and 59 and 1,006. Ka je kai calculating ka gani nawa ne. Kuma mu ba ma sayar da dollar mu a official. A Bybit ne. Parallel market da ka sayar. Parallel muke sayarwa. A Bybit ko Quidax duka parallel. Na gane. So kaga wannan cumulative profit. Bari in je maka na wannan. Bari in je maka na reward ka gan shi? Wannan riban da ka samu a karkashin mutane. Mutanen da suke ƙasa na. $30 na da suke baka. Bari in buɗe shi ka gani? Ka ga yau, ka duba ka gani. Ka duba ka gani yau ɗin nan 14, $3. Jiya $9. Shekaran jiya $11. Shekaran $10. $12. $9. Haba. Wannan fa ina video. Rank na video. Kana 2.1 now. Shi ma yana 1,268 Nigerian naira 2 million wani abu. Maladam. Yanzu 2 million wani abu nan shi kanshi in kai divider so 12 a wata 12. Wanda ake ɗaukan shi a state gama ana biyan shi 70,000 80,000. Wannan bai fi shi ba. Allah ya fi shi. Allah ya fi shi rakai. Kuɗin shi 70,000 ba. Akwai graduate da za a ɗauke ka yanzu a baka 70,000, 80,000, 90,000, 120. In 120 za a biya ka a shekara $200,000. Wallahi haka. What are you saying, Maladam? Shine you cannot build this business ya rike ka na shekara 5. Wallahi. So abubuwa ne wanda mutanen mu abunda na fahimta ba su da wani leader kamar yadda nake yi in koya mutane
sannan ni na iya in ja ku in kana da problem mu solving maka in kana da gaskiya yadda kake hakuri kana yi ba kowa bane yake yi ba kowa bane zai yi gaskiya ba kowa bane ni a koyaushe mutum ya zo sai dai in baka time amma ba na cewa wallahi kaga ni in ba da wannan bayanin da kai mana ba ni kwata-kwata ni fa na yi tunanin su wannan su Binance nan su Bybit nan ni na yi tunanin su ne crypto din ashe su kawai kaga su kamar banki ne na crypto exchange yanzu dai ka fahimce ni yanzu na fahimce ka na fahimci tun da yanzu kai ai ba wanda ya taba koyar da kai kuma kawai kana tsaye a haka baka tambaya ba wanda ya gaya maka ba wanda ya gaya mu wallahi kawai ni ina kallo ya ake yin abu ni fa na ta crypto ma inda ake yin su hamsa din nan wani wanda ake ta bubbuga din nan ina mu wannan fiwa dan kasuwa ne mai siya da sayarwa ashe wannan wahala ce kawai wancan wahala ne malamin kai wancan wahala ne wancan kin wahala ne ai kamar masu matsa ne ai kamar masu haƙa ne ai su haƙa ka zo kai ka saya kai ka saya to masu haƙa ɗin su ne suke ta wani hamster ana ta daddannawa ana ta bugawa ɗin nan wallahi tallahi su ne a zo a ba su kaɗan sai a je kamar masu haƙan gol ne a zamfara nan ai su yi su shawala su gudu a saya mutum ya je Dubai ba su wani abu kawai a ba su wani abu mutum ya je Dubai ya yi kuɗi da shi wallahi gaskiya ne to haka trading yake a crypto in kana da jari shiga trading malam ka fita hanyar mining wallahi ya fi sauki ka gane ba na fahimce ka wallahi rashin jari ne yake kai su mining din ai mutum bayan da kuɗi zai fara trading wai sai ya je ya yi mining a bashi kuɗi mining din wahala ne wahala ne so gaskiya mu na fahimta wahala da ka fahimce ni ai amma yanzu ka shiga gurin robot din mu ga ya ake setting robot ko sai mun zo zamu yi da ake zaka nuna mana wannan ya ake setting robot zamu bar shi shine topic namu na next okay to shikenan ranka dai kar wannan yayi maka tsayi in mun zo kuma kada yi yawa gaskiya ne gaskiya ne in mun zo next ka gane to ba wani abu ranka dai yanzu kamar mu ce zamu saka kamar yaushe zamu iya zuwa mu haɗu duk lokacin da ka samu ni ina da time ko yaushe Bulama yaushe kake ga zamu zo ɗaliban ka anything after 8 na dare na da yaso ke wani rana okay rana ranar alhamis yayi yau mene yau talata ko yau talata to let's say ko ranar za mu yi haɗuwa ran juma'a za mu iya lokacin da ka sa ran juma'a ina ga kaman za a ɗan abun nan karfe 8 kamar yadda muka haɗu yau 8 zuwa 8:30 sai mu haɗu ran juma'a sai mu yi yaya ake seta robot yawa wani irin umarni yaya ake bashi umarni yawa kaga daga ka fara mala da mu ka fahimci wannan abun zaka gani mun fi so mutum ya koya abu ma kafin ya fara wallahi gaskiya ne wallahi rake dai sannan za ku dan dinga wasu ganin general meeting namu zan sa ku a cikin wani group na da na bude yawa za ku dinga ganin wasu detail na lokacin da muke meeting wasu irin encouragement message hakan nan akan royalty duk zan adina ku a group din za ku gani zan tura muku link na group din kawai ka danna kai join to ba wani abu ranka dai Bulama an wuce gurin waga kai ma zan tura maka ka shiga in akwai wani wanda kake so ka sa sai ka bashi link din ya shigo all right sir Gambo ma in na bashi sai ba Farhan shi ma sai ya shiga ta link din okay kuma daga ka shigo akwai wani abun da zan saka mala Adamu da zaka je kai watch shi ma recorded version ne zan saka daga ka shiga zan tura abu sai ka samu yanzu tsakanin yau zuwa Alhamis akwai wasu video part 1 2 3 4 they are very important in zaka gansu introduction da ne maka na crypto da why zai kara shiga kanka wannan lecture to ka tura mana kai ko part 1 ka gani ko 2 a ciki
Zan tura muku link na group na nan ku bici ko sai ku shigo group na. Okay, to shikenan ga. Kula ma kai ma in akwai wanda kake so ya shiga yana dan ga wasu abubuwa ko ya ga wannan bidiyon da zan sa na part 1 to 4 ka bashi link din ya shiga. Okay sir. Zan sa ka kai kanka a cikin group din so that in akwai wani sai ka bashi link ka ajiye a wurinka. Alright. To kar mu tsaya yayi yawa mutum ya zo in zai gani ya ce ya dade wani abun nan bari mu ina ga za mu dan dakata nan. Bari mu bari wannan yes. To yanzu za mu samu recorded version nan. Zai tura mana. Na wannan zan tura muku. Zan tura muku. To shikenan recorded. Zan tura muna gama yanzu muna gama yanzu za su abun nan. Yanzu zan tsaye da recording din. Thank you sir. Thank you.